sirrin samun kuɗi cikin sauƙi, kuɗi wanda idan aka tashi samunsa in ka ga dama za ka kashe ba haƙƙin kowa a ciki. Wato wannan sirrin Allah yana kawo kuɗi ne ba tare da ya zama kuɗin na bashi ko kuɗin wanda zai iya zama maka tashin hankali a gaba. A'a, kuɗi ne za su zo masu kyau wanda za ka iya cinye su a ranar ba wanda zai ce maka danni. Ga yadda ake sirrin al'umman manzo Allah. Amma kafin haka ai mana sharing, ai mana comment da sallallahu alaihi wasallama. Ka samu ɗaki mai duhu, ko ka kashe wutar ɗakinka da daddare sai kai nafila raka'a biyu. In kai nafila raka'a biyu ka rufe idanka ka karanta Fatiha kafa 41. Idan ka bude idanka sai ka karanta sunan Allah ya Latifu ya Razzaqu kafa 41. Kafa ɗayan bayan ka yi sai ka ƙara rufe idanka ka ƙara biya Fatiha kafa 41. Za ka yi haka sau 41. Ba wahala, karka ji adadin, ba wuya, sai ka fara za ka gane ba wahala. Idan gari ya waye ana samun zuma da nono, a yi sadakar su ga yara ko a yi sadakar su ga wani babban mutum, ko yaya zuma take haka ko yaya nonon yake. La ilaha illallah. Wallahi ka gama wannan sirrin kawai ka je ka kwanta, wallahi sai ka samu kuɗi, ko a ƙarƙashin bishiya ka haƙa rami ka binne kanka.